Wayoni Allah naraba jutara wa sai gaiwa zalunci sai gaiwa muganci sai gaiwa kaskanci sai gaiwa amanar kasa sai dai gaiwa yirachawa sai dai gaiwa rashin kishi sai dai gaiwa usakasa sai dai gaiwa in gaskiya sai dai gaiwa rashin gaskiya sai dai gaiwa ai sata sai dai gaiwa fashi da makami sai gaiwa kidina fin sai gaiwa makirci sai gaiwa kwatiya sai dai gaiwa tun amana sai gaiwa rashin hadin kai sai gaiwa munafurci sai gaiwa kashi sai dai gaiwa najeriya a hannun gaiwa mutuntuki sun zama gaiwa maki gyara ya zama gaiwa mai zaginta ya zama gaiwa mai gyara ba zai kasa ba kishi ba zai gajiya ba najeriya ba ma kyalewa fatan mu bai karewa farfesa ba zai zauna ba kun san ba na kitini ba kowa ya zama gaiwa wakasani bai ci zawa wakasani bai gatsawa kowa ya zama gaiwa mai cinye danginta ga kura da sayaki mesa ga karkanda dan kasa sun zama gaiwa wane ne bai ci zo ba kowa ya zama gaiwa mai cinye danginta ga kura da sayaki mesa ga karkanda dan kasa sun zama gaiwa wane ne bai ci zo ba mai raba aiki wasu garin bai wayewa lokaci mai shan mata mai bacci bai farka ba mulki mai kubucewa mai karaga bai zauna ba mutuwa mai ruguje dukkan fata ba tadda ba kowa ya zama muguwa ka gani ba shi ne ba kowa ya zama gaiwa mai cinye danginta ga kura da sayaki mesa ga karkanda dan kasa sun zama gaiwa wani dan kasa mun zama gaiwa wacce take cin danginta duk kusurawar da ka dusa mafitar an bi an dodita ba mala'iku ba aljan mu ne falciki da mugunta rayuwar mu ta gurbace mu din da muka fatata hadarin kada da kumurci ba gaiwa zai zarce ba ga wawa ga sauna sakarai ga shashasha wasu cikin kabilu ne haka wanda suke aikin asha su ne masu hukunci rinjaye gun albasha saura ko ƴan kallo ne sai ayin shaka nasu sha wanda ya tarwata mana nishin to ku sani ba mu yafewa ma
masu mulkin zalunci ba adalci sai zamba in kasuwa ina da haramun ruba dai ba riba ba ma'aikatan kasa mamugunta gaskiya ba su dauka ba talakatin amanar juna ya daidai ba za shi ba mu ne makiya ga kasar mu ko har yau ba ku gane ba idan kudi ake magana haka menene abba ku talaba inne ma ake magana yau da kugiya ba ku ware ba ilimi ake baje koli menene abba ku duba ba in hankali ake wada zance mai shekaru ba yaro ba amma duk da wannan nasara ba ku guje wasa karti ba ya zama gaiwa mai cinye danginta ga kura da sayaki mesa ga karkanda dan kasa sun zama gaiwa wane ne ban ci zuwa kun gane zance na koko kuku wadai mai maita tsadar rayuwar da ake yi a juna muke wa mugunta na lura kowa baburi banda ya gaya yo cuta anan kasar kake da iyaye da iyalai kake ta mugunta amanar kasar duka munci wa kasani bai gatsawa Mude na yin kamar ba komai bayan koyi abin kokawa kasa dai abar togociya matantiki suke ginawa su dabbaka da aikin kirki da kishi abin burgewa yan afasa mu kwashi raban mu ina za ku je ku ajewa shirme da jan hali sai gaiwa taka shakan tabata ganewa kasuwanci na halali sassauci yake samarwa babu jiran ina matsala take farashi yinin kawa ka dawala iya sananin ka akwai abin da zaka sayowa bakin nufin ka zama riba kai ma dole yayi tabawa mai tsanani ina albarka ko baka san akwai fitina ba na China da Singapore ku dan salura kafin nan ka ankara South Africa ga Rwanda ka jira Netherlands sun koru prison babu laifuka ba kwara Ethiopia arkar jirgin sama adil ababa sun zama fara ma'aikatan kasashen nan din ba kishi ba ai nasara ba kowa ya zama gaiwa mai cinye danginta ga kura da sayaki mesa ga karkanda dan kasa sun zama gaiwa wane ne bai ci zuwa talakaya kake wani gargar bayan ka zama mamugunji kai da aboki ko dangi in ya matsa ka ce matsiya ce in an ce azo ai gyara shugaba kake wa kuci aikata gaskiya da amana da san kasa na masu mutunci kai da wuya a bayar araba yamu ba a koyi ba Thank you.
shakar in kira in ce muku Allah wani ma bai san Allah ba to amma bato na halitta mutuntaka baka yi musu ba mama baka cikin addini bai take je kayo sata ba ba ma shiga cikin al'ada bata aminta in ci ba karda kura ki to sa kabila kuma ta kazafi dan zamba mai dace nake furzarwa daga kinta babu sukuni sai dai ko ako magaiwa ko ku kira ta dokin karfe ni ita na fi sanya dawa baban mama baban baba dan amadi kirirawa karfe sa nace mai kishin yara ba ma daina ba Utai maka kuzo ai yara tun lokaci bai kwace ba ya zuwa jikoki ba za su tashi su yi la'ana ba uskuli ne duka anyi wannan yasa ban ware ba mabiyawan mu babu amana da gaskiya kawai sai ta ba mu ne za mu gyara kasar mu ba wani ne zai gyara ba ya za ai da kai da kasar ka wani ya saka ka karusata ma'adanai yazo ku yi sata arzikin ta ko gurgunta ta'adanci da mugunta zalunci sabarkita hada kai shigo da makamai cikin kasar ka sabar cuta da mallafiyar mu an daidaita kai ba kasan akwai matsala ba kowa ya zama gaiwa mai jinye danginta ga kura da sayaki mesa ga karkanda dan kasa su zama gaiwa wane ne bai cewa malamai muna neman ku ko hikimar da ba mu gane ba a musulmai akwai wani malam ya takara bai samu ba musu shi dan nagartacce ne ko malamai ba su gane ba ku kira da an zabe shi mamaki bai saukai ba masu wa'en siyasa talla a minbari ba ku amsa ba Ante fariyar tarbiya daga gida take farawa malami ba fadin Allah zai dara sauran dacewa bambara kai abin ya zamo mana mu mabiyan ku babu ta cewa babu guda da yayi tallansa alhalin gashi yayi dacewa kuna fada da juna kullun ga baraka ba ku dinke ba sururi kun wani can da ba an gwamba darkaniya a tuko mota a randa ba titiwa dinto ne ka kalli barawo ka yarda bai taban sata ba tururuwa da ta lalace fuka-fukai ba ta fasa ba makaryaci ragowar yaki ba za ka kai shi ban kaura ba
kun kasa gyara matatun fitir kun taya wani ya gina sabi gwamnati ta mu yalin sabu ko ko dai mu ne motar bi hanya in ta boya kwate kula adin ga kukan tabi kirkira aikin zakaruce tsoro sai abarwa zabi kun ta abe inda zai tin shiku kun ga yabon ku bai shura ba Shingilwa kiran to jirgi kin jinginar da filin sauka ya za ku dau haya ta amarya ku kaddamar da auren hauka duk mai son a ce yayi daidai yazo da ayyuka bisa duka tufka da warwara sai gaula ka titi tan aje zakatinka san bayar take damuna gobe kasar mu mai ta girba kowa ya zama gaiwa mai jinye danginta ga kura da sayaki mesa ga karkanda dan kasa sun zama gaiwa wane ne mai cizowa mu barfada mu kyale zargi mu yara kasar mu ta jaru zagi bar shi mai zagawa kan daki kwasai an taru mun shauya kwarai mun gogu mu dau abin da du'a karu mu na anjizo mahukunta wanda abin siya ya tiru abin da kan adam ke da shi ba akasin sa zai ba dawa jale ka tura kargewa zaka gano aikin tsinkai azub da mai cikin ganganci ya bata guwa a tashi masakai domin ware dubban naira a ce azo da aikin tsinkai bosoruwa anan a kasata dole abin ga ya sha makai an gurbata duka muhalli don ayyukan gila ta yi bamba idan baza mu so junawa to ko goma kin mu karewa idan baza mu yoki shi ba maza mata na soyayya ba kishin kasanti lasne to me yasa baza mu mi ba wayewar mu ta zama babu kishin kasa bai zauna ba najeriyar mu ba ta daga ta indika ba mu yoki shi ba kowa ya zama gaiwa mai jinye danginta ga kura da sayaki mesa ga karkanda dan kasa sun zama gaiwa wane ne mai cizowa kowa ya zama gaiwa mai jinye danginta ga kura da sayaki mesa ga karkanda dan kasa sun zama gaiwa wane ne mai cizowa kowa ya zama gaiwa mai jinye danginta ga kura da sayaki mesa ga karkanda dan kasa sun zama gaiwa wane ne mai cizowa kowa ya zama gaiwa mai jinye danginta ga kura da sayaki mesa ga karkanda dan kasa sun zama gaiwa wane ne mai cizowa.